Ha? Kai? Me ke faruwa Salisu? Me ke faruwa? Rasuwa aka yi ne? Ko kawo Audu ne ya rasu? Me ya faru? Ya jikin Hauwa da sauki? Ko ita aka ce ta wulle? Da sauki. To me ya faru ne kake kuka? Inna lillahi. Salisu? Ina wayanka? Ko kiranka aka yi? Yi min magana Salisu mana me ya faru? Kana daga min hankali me ya faru? Ina wayanka ne? Me ya faru? Ka ce jikin Hauwa da sauki, kawo Audu kuma yana rayu ko? To su kaɗai za su sa kuka, me ya faru? Me ya faru? Mafarki ne wai Hauwa ta rasu. Shi ma mafarki ne katon banza da wuce.